Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da shan ruwa. Akwai waɗansu halaye wanda duk wanda ya rike su Allah maɗaukakin sarki zai shiga lamarinsa kuma ba zai taɓa taɓewa ba. Allah maɗaukakin sarki dukkan abin da ya shiga zai kawo masa ɗauki. Waɗannan halaye suna cikin faɗin na Khadija ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fara ganin mala'ika Jibrilu, lokacin da aka fara masa wahayi ya razana ya zo ya same ta. To daga cikin kwantar masa da hankali da take ce masa kalla lan yukhzika Allahu abada, take cewa ina Allah madaukakin sarki ba zai taba tozarta ka ba har abada. Me yasa ta gaya masa haka? Tace innaka la tasilu rahim, lalle kai ka kasance kana sadar da zumunci, wa tasduqu fil hadis, kuma ka kasance kana yin gaskiya a zance, wa tahmilul kal, kuma ka kasance kana daukar nauyin mara galiyu, wa tuksibul ma'dum, kuma ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka kasance kana bawa marashi ko kuma wasu ɗabi'u da kake da su suna wahala a samu ma mai irin su. Wa taqrid daif, kuma ya rasulullahi ka kasance kana saukar bako, kana saukarsa kana bashi dukkan abinda ya wajaba na haƙƙi. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kuma ka kasance ya rasulullahi kana bada taimako a musibu da suka cancanci bada taimako. Ma'ana in wani bala'i ko wata musiba ta afka mutum wacce ta cancanci a taimaka masa, ya rasulullahi kana ba da taimako a cikin irin wannan, kana ba da gudunmawa, kana ba da taimako ga mai irin wannan hali ko kuma ga wanda irin waɗannan musibin suka faɗa masa. To haka ma halin yake ya ku yan uwa, duk wanda ya kasance yana da waɗannan halaye kuma ya yi su yana aikata su don Allah, lallai Allah maɗaukakin sarki ba zai taɓa barinsa ba, zai shiga lamarinsa kuma ba zai taɓa wulaƙanta ba a rayuwa.